ba tare da mun yi bincike ba. Dole ne za mu kokarin bincike domin mu tabbatar da gaskiya, domin tabbatar da waye mai hannu a cikin wannan kisa. Don haka ku yi haƙuri. Saboda haka a yanzu ma za mu ɗauki gawa Alhaji, za mu tafi da ita, ba za mu taɓa barin ta nan ba, za mu kai ta zuwa mutuware. Za kuma mu sa ƙwararrun likitoci su bincike akan gawar tasa domin mu san me sanadiyar mutuwarsa. Daga nan idan muka samu rahotannin likita za mu san waye ma ko suwaye suke da makasudin sa hannu a cikin wannan kisa ta Alhaji da aka yi masa, ko kuma waye ya shigo, ko kuma waye ya aikata wannan mummunan al'amari. Za ku yi mana uzuri, za mu tafi da shi. Idan muka je muka kammala binciken mu baki daya, da zarar mun gama za mu kawo muku shi, ku masa sutura, ku je ku kwantar da shi a makwancinsa. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Sajan, ku kira waɗannan likitocin su zo su tafi da gawar. Bari ya gama ɗauka hoton nan sai a ɗauke shi a tafi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza ku yi ku hanzarta. Ku cire mana gawar, bari mu je mu dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama ya jikin? Dama maganin ne na karɓo miki. Ban maganin nan Kamal, zan sha sai an jima. To amma mama, ina ganin kamar lokacin shan maganin ya wuce. Na ji, zan sha.